Sound Action. Sound director. Sound roll. Roll. Action. La ilaha illallah. An yi hankuri wa gaba za mu kara ba wallahi. Dan sabon lahira ce kuma. Sabon lahira ce. Wallahi cutan mazauna nake. Allah ya sa ku ne kai. A balange. Kaka ma yace kuma ga. Don kuma ga. Kana iya wani mata alka tafiya. Oga daga nan Ibadan za mu koma wallahi. Shut up. Wallahi mun kaza ki wallahi. Kai. Zan fasa ma kai wallahi. Ina fasa ma kai. Wallahi karki kase mana dambala. Kana iya wani mata alka tafiya. Ka buga bindiga kowa ta rotsi. Sorry boss, ban san haka tsarin yake bane. Kai wannan kuka kake ne ko dariya? Wannan yaron. Mai mari. Wallahi kana kase dambala ni wallahi. No talk. Ai shiru a kama baki. Mama Yabo. Digere. An gama. Mama Yabo. Kuma maman cuku ce za ka cuku ba ka. Coach Allah coach. Bai mun wallahi. Wai nan. Akilin wannan rikita kawai da baji aka tsawa ta kai. Wai anan. Ba ta kai ba ta kai a cikin kai ba. Amma kowa ya Sun dum ya ce ya bata mana sun ya fito a cikin gida. abin yana kyau amma kuma abin ya baci. Wancan mai kalle mai Ina so a yi